fẹ́ ká cross kìí láì ẹ̀ náà. Shiga wani party ka shiga. Connect. Owó rubutu ambo. Ojúmọ́ gan-an lórí àwọn ṣẹlẹ̀ ẹlẹ́gà yìí àyè gbà wọn gan ẹlẹ́gà yìí. Ojúmọ́ náà lórí àwọn wá sí ibà. Ẹyẹ wẹ́dọ̀. Pelu bàbá máa pààkì mọ́tò ẹ̀ sí báyìí. Wọ́n á wọlé báyìí. Yes, sir. Where is it? Wọ́n lọ wá jẹ́ kọ́gà ọwọ́ ọkọ̀. Ṣé àtàṣe ẹ̀kọ́? Ṣé àtàṣe rágbé? Come on, hold on, sir. Oh, yeah, inside, sir. I'm coming. Okay, let's wait. Hey, well done,
zannawa muka zo mu gani. Ba shuri na. Oh, yes. Line in. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Chairman, where is the second day? Za ka tashi idan ya yi magana sai kana faɗa mana. Now, you should give us opening prayer. Okay, ya ce ya kamata yi addu'a. Bismillah. Sallu ala nabiyil karim. Amin. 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 اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. I have here with me this afternoon. Ya ce yana nan da mutane wanda suke tare da shi. The PPRO Ogun State Police Command. Ya ce yana tare da PPRO Ogun State Command. Myself, Ya ce shi da kai ne. I'm the chairman Police Community Relations Committee at Adatan Area Command. Ya ce shi ne mai matsayin chairman shugaba kwata-kwata wanda yake karkashin 'yan sanda na Adatan. Here I have with me the chairman Pcrc Kudiuride Division. Ya ce shi kuma a gefen ɗayan hannunsa na dama yana tare da chairman na masu alaƙa da 'yan sanda na Bodolode Division, ma'ana Faragete. I have here with me the Financial Secretary at Adatan Area Command. Ya ce bayan haka yana tare da Financial Secretary na Pcrc na Adatan Division. I have the Organizing Secretary at Adatan Area Command Pcrc. Wa alaikum Ya ce yana tare da Organizing Committee na Adatan Pcrc Area Command. The DTO Kudiuride Division, I don't even know him. He just the shop there. Where me go suffer before I consult the police. Your name, sir? ASP Yayautu. Kuma yana tare da DCO mai matsayi na biyu ko na uku a Falage. I have with me my media person, Hajiya Ramalifa. Ya ce yana tare da Hajiya 'yan social media na shi. Salamu alaikum. I have another one. Ya ce kuma yana tare da wasu Mrs. Ado. Salamu alaikum. I think I have introduced everybody. Lamidi sir. Oh, I have another media person, Lamidi Obayomi. Ya ce yana tare da wani kuma gini gashi na kowa ya san shi tare suke. I want us to greet our PPRO very well. Ya ce yana son mu gaishe da oga kwata-kwata sosai.
Greetings, sir. You are welcome, sir. You are welcome, sir. Because he has a lot of things to do in his office. Ya ce saboda yana da abubuwan da ya kamata ya a ofis nashi. Thank you, sir. But when he heard that we are meeting our Hausa community, he said, I would go. Amma saboda an gaya mishi cewa ana da zama da mu yau, ya ce dole zai bar aikin sa a ofis ya zo. Very appreciative. Our Pcrc and Imam. Ya ce kuma wannan waga da kuke ganin shi kwata-kwata liman ne mai zaman kanshi. Allahu Akbar. At-takbir. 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 Ya ce ya ƙara gode muku sosai. We are here this afternoon. Ya ce mana na cikin rana nan da wannan rana. To discuss with the Hausa community. Ya ce saboda mu tattauna da ku wakilan Hausawa. About the happenings within Lelega and Bodolude axis. Ya ce saboda akan abin da ya faru tsakanin Lelega da kuma Bodolude. I think we have the Mokola Hausa community here. Ya ce ya tsammana akwai mutanen Mokola nan gurin. Yes, of course, sir. We have Lelega here. Lelega ma suna nan. Yes, sir. We have Bodolude here. Yes, sir. We are one Nigeria. Ya ce dukkanin mu ƙasa ɗaya ne, 'yan Najeriya One ne. Nigeria. Ƙasa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. I have traveled through white Hausa states. Ya ce ya yi tafiya mai yawa a yankunan mu na Hausa, ma'ana ƙasashen mu na can arewa. I have traveled to Kano. Ya je Kano, I have traveled to Kaduna. ya je Kaduna, Taraba. ya je Taraba, To Kebbi. ya je Kebbi, To Zamfara. ya je Zamfara, ya je Sokoto, ya je Katsina, ya je Jos Plateau, To Gombe. ya je Gombe, To Yobe. ya je Yobe, Maiduguri. ya je Maiduguri. I'm so happy there. Ya ce ya yi farin ciki sosai, ya ji daɗin zaman da ya yi duka a yankunan mu. Hausa people, good people. Ya ce mu Hausawa muna da kirki, mu da kirki ne. Hausa people that can be trusted. Ya ce Hausa amma wanda suke masu amana wanda ake iya ba su amana su rike akan sai yake magana wani mutanen banzan ba. This afternoon, Ya ce wannan wurin I brought the PPR ya ce ya zo da wuga kwata-kwata ga shanu. to address the Hausa community. Ya ce saboda kwantar mana da hankali kuma da bayani mai gamsarwa. You know, the PPR knows better than me. Ya ce kun san cewa shi wuga wanda yake zaune ya fi sanin abin da yake magana a kan shi. He's going to touch two things Ya ce ya zo da zai faɗi kamar abubuwa guda biyu. about bringing in new people from the north. Ya ce saboda a magana shigowa da wasu sababbi ko bakin mutane daga arewa zuwa nan. What we're supposed to do to that person before he started riding Olokada. Ya ce duk wani bakon da ya shigo a nan daga arewa bako ya kamata a zauna a sanar da shi wasu abubuwa kafin a bashi dama ya fara aiki ya fara jan mashin. Not that you will bring somebody today, Ba wai kawai ka zo da mutum yau din nan ba. tomorrow he started riding. Gobe kawai ka bashi mashin shirin gari. He will not know the addresses. Ya ce ba lallai bane ya san abubuwan da ke tafiya da halayen mutane inda ya kamata ya je. He will not know the bus stops. Bai zai san yadda zai aje fasinja ko ya dauka ba. I will hand over to the PPRO to commence the lecture and address us very well. Ya ce yanzu zai mika microphone zuwa ga oga kwata-kwata saboda ya yi magana a samu bayanin abubuwan da ya kamata a tattauna a kansu. Pcrc. Service to the nation. Pcrc. Pcrc. Idan na ce Pcrc sai ku ce service to the nation. Pcrc. Pcrc. Ya welcome. Thank you very much, the chairman, Ya ce yana godiya ga the chairman. DTO, all police officers that are here. Ya ce yana godiya ga dukkanin kowa da kowa wata da mutanen ma'aikatan da muke tare da su. Assalamu alaikum ya jama'a Hausawa. Yana muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Akwai labarin mutanen gida? Ya ce kuna labarin mutanen gida? Oh, alhamdulillah. The chairman, he has told us the reason why we are here today. Ya ce ciyaman ya mishi bayani dalilin da ya samu ki a nan wurin yau. Like the chairman has said, Kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗa, many of us that are here,
mafi yawancin mutanen mu wanda muke nan gurin we have traveled to nearly every part of this country. ya yi kusan tafiya ya kusan zagaye kowane bangare na wannan kasar. We have been to the north. Ya je arewa. We have been to the east. Ya je kuma gabas. We have been to the north central. Ya ce ya zo kuma wajen su Abuja, Nasara da Niger su ne na central. And it is believed that since you are a Nigerian, ya ce amma ya yi amanna cewa tun da dai munin Najeriya ne, you have the right muna da dama da yanci to live mu zauna and do your business mu duk kasuwancin mu ne da kullum. in any part of the country. Duk inda muke so a faɗin Najeriya dan ƙasa yana da dama da zai je ko ina ya zauna. So as you are here in Abeokuta, Ya ce kamar yadda dukkanin muke nan cikin Abeokuta Ogun State, consider yourself to be at your home. ya kamata mu ji a ran mu cewa nan ma ƙasar mu ce. And before we can guarantee that, Ya ce kafin mu tabbatar da haka, we must obey the rules and regulations of the country. ya kamata dole mu yadda mu yi amanna da dukkan wani dokoki da hukuncin da ƙasa ta tanadar. As you all know, Ya kamata ku saurara. Ya ce kamar yadda muka sani, most of the crime, ya ce mafi yawancin matsalolin da ake samu na faɗace-faɗace, they are using Okada to commit most of the crime. ya ce ana amfani da mashin ɗan acaba ɗan kabo-kabo a yi dukkan wani ta'addancin da ake a ko'ina ne a Najeriya. Because they can easily escape with it. Ya ce saboda abu mafi sauƙi da ɗan Okada ya samu inda zai ɗan shiga kwana ya tsira. No hold up can hold them. Babu gosulun da zai rike shi kai tsaye. No go slow. Babu wani gosulo. They can maneuver. Za su san yadda za a yi kawai su ɗan kofana kawai su wuce. That is why they are using Okada to commit most of those crimes. Shi yasa ake mafi yawanci ake amfani da mashin aka yi duk wani ta'addancin da ake yi. And many of you that I'm seeing here, Dukkanin mafi yawancin ku da yake kallo nan yanzu haka. you are not looking like a criminal. Ya ce ba wai kuna kama da 'yan ta'adda bane kuma ku ba 'yan ta'adda bane. But you should not allow criminal to hide in your midst. Ya ce amma bai kamata ku ɓoye mana ɗan ta'adda ba kuma zaka kamar informant kenan. Bai kamata a ce tsakanin ku bar wani ɗan ta'adda ya shigo cikin ku ya ɓoye ba har ku dale shi. Anybody who you know Duk wanda kuka sani, that he want to be using his motorcycle duk wanda kuka sani yana kokarin amfani da mashin ɗin shi to commit crime, saboda ya je ya yi wani aikin ta'addanci, quickly expose him. ya kamata ku yi kokarin tona asirinsa. Let the law enforcement agencies let them get hold of him. Ya ce ya kamata a ce hukuma ma'aikata su rike So shi. that he will not rob his own. Saboda ba zai yi amfani da wannan ba saboda ya ɓata mu duka ba. He will not implicate you. Saboda ba zai ja mana matsala bai ɓata mana tarihi da suna ba. There are things I want to enlighten you about. Ya ce akwai wani abun da yake son ya fahimtar da mu ya samu hankalta a kan shi. Anybody who is riding motor, Duk wanda yake tuka mashin ko mota who is riding motorcycle, ko kuma yake tuka mashin, that we should expect that there might be accident. ya kamata duk abin da zai faru da shi ya kasance a matsayin tsotsayi kaddara. And accident is something that happened Ya ce shi tsotsayi ko kaddara yana faruwa ne akan wani abu. unintentionally. Abin da baka yi niyya yi ba ko baka san zai faru da kai ba. The person that has accident, Mutumin da ya samu hatsari he did not pray for it. ba ya addu'a bane saboda ya faru da shi. So if accident happen, Idan yi mutum ya samu hatsari, don't join order kaka shiga cikin layin to musu. attack somebody that has an accident with you. Bai kamata ka je ka tunkari wannan wanda kuka samu hatsari tare da shi ba. We have been seeing a lot of things. Ya ce suna ganin abubuwan da yawa. Some people, an Okada rider, we had an accident with a vehicle. Za a samu dan mashin da yake dan a caban da zai hatsari da mai mota. The other Okada rider, Wani kuma dan Okada wani daban. they will set the vehicle ablaze. Za su je su irin taka mota ko kuma su lalata mota. They will even beat the driver to death Direban ma suna iya bugun shi har su kai kashe shi. at Ipade. A wani wuri ne da ake ce mata Itile wata. A driver had an accident with Okada man. Ya ce direba wani mutumin mota ya samu hatsari ya buge wani Okada. Other Okada people joined together. Sauran wasu yan Okada suka haɗa kansu. They killed the driver. Sun ka kashe direban motar. They put the driver inside his vehicle Ya ce suka sa direba cikin motar and shi. set it ablaze. Suka kawai kunna mata wuta. That is criminal. Wannan ta'addanci ne kai tsaye. So don't join them in doing that type of thing. Ya ce kan ku bi su kan ku kasance irin wayancan mutane suka yi ɗaukar wancan ta'addancin sai kamata ku aikata da shi. That type of behavior Wannan ɗabi'un can only be found in the midst of animals. ya ce wannan ɗabi'un kawai ana samun su ne a ɓangarorin dabbobi.
ba mutane masu hankali ba. If there is an accident, Idan akwai hatsari, idan hatsari ya faru, what you supposed to do? abin da ya kamata ka yi ko mu yi, Go and report at the police station. mu je mu kai kara a gurin hukumar 'yan sanda. If the person that had accident has an injury, Idan wanda aka yi hatsarin da shi ya ji ciwo, we should first of all struggle to take him to hospital ya kamata dole a yi gaggawar ɗaukar shi a kai shi asibiti. instead of fighting. A maimakon fada, Let the police now come, sai a bari 'yan sanda a gaito su. take the motor to the station, Sai su ɗauki motar zuwa so that ofis. the owner of that motor, Saboda haka wanda mai motar he will pay the money for the hospital of that person that killed us. dole ya biya kudin asibitin wannan wanda ya ji da ciwo da komai da komai. That one is better than fighting and setting the vehicle at least. Hakan shi ne mafi alkhairi a maimakon a je a tada da fitina har kai a kisan kai ko kuma a kodin motar. Another thing, Wani abu kuma bayan wannan. you know, they have banned the riding of Okada in Lagos. Yanzu kun san cewa an soke tuka mashin a Lagos. And majority of those people that were sent out of Lagos, Mafi yawancin mutanen da suke tuka mashin a Lagos they are coming to Ogun State. suna shigowa Ogun State da aka kore su a can sai suka yi wannan. And many of them, we don't know them. Yace sai mafi yawancin su ba san su ba. There might be criminal among them. Za su iya zama yan ta'adda a cikin su ba sani ba. And when they come, Amma idan suka zo, they will mix up with you. yace duk za su shiga cikin mu, za su So haɗa that da you su. are doing your own legitimate business. Mu kuma da muke aikin mu na zaman lafiya da kwanciyar hankali. Those who are criminal will mix up with you. Yace su wayannan da suke ta'addanci sun shigo cikin mu su saje. Then they will now be generalizing that Okada riders, they are criminal, Daga nan sai gaba ɗaya a ɗauke mu duka yan ukara yan ta'adda ne. which is not correct. Wanda kuma ba haka bane ba gaskiya bane. That is why Shi yasa the government now set up a committee gwamnati sai ta tsara wasu kwamiti. that every Okada rider in Duk Ogun State, wani dan ukara a cikin Ogun State they should register their motorcycle. Ya And kamata. they themselves must be registered. ya ce shi yasa gwamnatin Ogun State ta tara wasu gungun mutane ta ba su karfi da damar cewa duk wani wanda yake so ya tuka mashin a Abeokuta ko Ogun State dole ne sai ya mashi kan shi rijista kuma shi kan shi dole sai ya rijista. And when you register, Idan kuma ka yi rijista ka gama they are going to give you a reflective jacket. za su baka wanda ake ce ma jacket wanda duk wanda ya ganta ya san kana ukara. And the reflective jacket, your registration number will be put on that reflective jacket. Number mashin ɗinka ko kuma number da kai rijista matsayin ka na ɗan ukara za a sa shi a cikin rigar. So if somebody use Okada to commit crime, Duk wani nan wanda ya amfani da mashin ya wani ta'addanci once they don't see the number on this reflective da jacket, zarar aka ga wannan number da ke jikin taguwar shi ko rigar shi they will just go to the system za a je kawai abin nan wajen na'ura ko kwamfuta and they will find out who is the person. za a neme shi nan take a gane ko shi waye. That one is better than for them now to arrest everybody who is riding Okada. Wannan shine mafi sauki akan abin ana babbata sunan kowane okada ko kuma ana wulakanta su. That registration will allow them to know, to identify the actual criminal. Wannan registration din da yake shi zai ba da dama a gane asalin dan ta'adda da kuma mutumin kirki. And they will fix him up for punishment. Sai a rike shi kawai wata rana daya domin a hukunta And shi. that will not affect any one of Kaga them wannan ba zai shafi kowa who is ba. doing their own legitimate Wanda suke business. kasuwancin su duk ba zai shafe su ba. It is very, very important. Yana da matukar muhimmanci. Do your registration. Kowa ya tabbata ya yi rajista. Don't fight with those who are registering you. Kar ku yi fada da kowane ne wanda suke maku rajista. Like what the chairman said, Kamar yadda chairman ya faɗa. if somebody come newly, Idan bako ya zo cikin ku, don't just give motorcycle to him that where you to ride. kar a bashi mashin kai zai a ce je fara wakala. There is no way that person will not know. Babu yadda za a yi mutum a ce bai san hanya ba. He will not even know where to pass Bai ma san yadda zai bi ba. and where not to pass. Inda kuma ya kamata bai kamata ya wuce ba. You've heard of somebody, Ya ce ya samu labarin wani an Okada man, an Hausa man. wani dan okada kuma bahaushe ne. Somebody called him that I'm going to Lafenwa. Wani ya kira shi ya ce ya kai shi lafiyan wa. But because he just come, Saboda bako he ne. just carry the person to Okemosa, he go Kawai to governor's office. ya ɗauke shi kawai zuwa oke masu zuwa gwamnati office. Because he don't know where Lafenwa is. Saboda bai san inda lafiyan wata ke ba. He took the man to governor's office. Ya ɗauke shi zuwa can oke masu hain layi ne. The man is now asking that, is this Lafenwa? Sai wani mutum yake tambaye shi dan ne lafiyan wa. Himself was asking him, you don't know the place. A sai shi kuma yake ƙara tambaye shi mutum ya kai baka san wurin bane. Then they started fighting. Kawai sai suka fara faɗa. You know, they're supposed to do orientation for that person. Ya ce ya kamata a yi ƙoƙarin wayarwa da mutane kai kafin ya fara mashin. Somebody can even put him behind his own motorcycle Duk wanda ka san za ka ɗora shi akan mashin ko ka bashi and mashin. started showing him the road. Ya kamata a rinka nuna mashi This hanya is kafin a bashi mashin. Lafenwa, this is Olomore, this is Lelega, this is. You show him how you can, before you can give him
a motorcycle. Yace kafin ka wanda ya zo bako kafin a bashi dama ya fara aiki ya kamata a goya shi akan bashi a nuna mashi kowace hanya da ya kamata ya bi da zai yi aiki kafin a bashi dama. You know why I like Hausa people? Kasan kun san me yasa yake son Hausawa? The work wey they no do. Aikin wanda ba sa yi. They will not collect money for it. Ba za su karbi kudi a kai shi. Duk abin da sun ba su yi ba to ba su karbi. I was in Kano. Yace wata rana yana Kano. I want to go from Sabongeri. Yace da yana son ya je daga Sabon Gari. I was going to the Central Mosque. Yace zai je Central Mosque masallacin kasar. I don't know the place. Yace bai san hanyar ba. And I don't know where the Central Mosque is. Bai san ko ina ne a masallaci bai ma san wani bangare masallaci. And I call this keke napep. Yace ya kira keke napep. You know there is no Olokada in Kano. Kasan kun san cewa ba mashi. We only have keke napep. Keke napep ne kawai sai da shi. I mentioned where I was going to the bank. Kawai sai fara mashi inda yake son zuwa. He took me to another place entirely. Yace ya dauke shi zuwa wani wuri da daban. When we got there, bayan sun je can gurin. I was asking him, sai yake tambaye shi. Where is a Central Mosque? Ina masallaci yake a nan gurin. The man said, no, this is not where Central Mosque is. So sai ce kai wannan ba shine fa masallaci inda masallaci yake ba. Say I'm supposed to enter another machine. Yace ya kamata ya hawo wani And mashin. I said, okay, how much is your money? Sai yake tambaye shi to yanzu nawa ne kudin The man ka said, biya. no, collect money. Since he did not take me to where I was going. Sai yace shi ba zai karɓi kudin shi ba saboda bai kai shi inda yake son zuwa ba. Da haka Then because the fault is he didn't listen very well. yace saboda laifin shi ne bai saurara da kyau ba. But if you do it here, they will fight you. Amma yace idan kai nan za su fara da kai. Yes, because he will tell you that he has used his fuel. Yace saboda nan kai haka ne That you saboda. must pay. Yace dole saboda shi. But an Hausa man will not do that. Yace amma mu Hausa ba mu haka ne. Because he believes if you collect that money, Yace saboda sun ce kai shi mutum ce na he kudin. say na haram. Ya ce haram. So that character Yace to wannan ɗabi'un that makes many of us to trust you. yace wannan ɗabi'un namu na Hausawa na kirki wanda ya samu fiye yawancin wasu kabilu suke yadda da mu. Don't deviate from it. Yace wallahi kar mu bata kan mu suna. What will be your home Yace abin da muke a gidan mu. not pass you. Yace wallahi sun sani ma fiye da ku. Once you have that belief, Yace saboda that musu whatever God has destined to be yours, yace duk abin da Allah ya kaddara a kansu wherever you are, it is coming to duk you. inda kake zai zo ya same ka. So embark on your business legitimately. Yace dan Allah kowa yayi aikin sai koma kan aikin sa yanda ya dace. And don't venture into crime. Yace kan yarda hada kai da kai ko kuma gaba da wata gudunmawa kan kowane Don't ta'addanci. let anybody lure you into crime. Yace kan ku yarda wani ya raba cikin ka You know, ya say ta'addanci. most of the people that are into kidnapping, Yace wasu mafi yawancin mutane suke ta'addancin sata mutane. some of them they came genuinely to look for job. Yace wasu mutane sun zo ne kawai saboda su samu aiki. Some disgruntled elements Wasu sun je ta wani bangaren. will now come and lure them. Yace daga nan sai aka gane su. That there is more money when you do this. Daga nan sai su gane cewa akwai kuɗi idan suka yi haka. But they will not tell you the repercussion when you are caught. Yace an ba za ga yawa cewa sakamakon da zaka samu bai idan aka dauke ka kai kotu. Because there is no way you will be committing crime that you will not be arrested. Yace babu ta yadda za ka aikata ta'addanci ba tare da an kama ka ba. It's just a matter of time. Yace kawai lokaci ne kawai lokacin ka bai da Arrested. nan gaba kaɗan. You cannot kill the whole policemen in this country. Yace babu yadda za ka ce za ka ce ko ne ɗan sanda da yake. And as you kill him, they will be recruiting more. Amma kuma kana tunanin za ka And ce. one day you too will be arrested. Dole ne wata rana sai an kama ka. So it is better Yace shine mafi alkhairi. do your business legitimately. Yace shine mafi alkhairi ga kowanne mu ya yi aikin sa yadda ya dace. Then neatness. Yace bayan haka. Ó máa sọ fún wọn. Ó máa fọ́lọ̀ wá. ó gbọ́dọ̀ mo kí gbogbo yẹn káàsán. Chairman, don't leave it. Okay, wait. Ya ce abin da yake gaya muku ya ce sannan ku da rana. Sir, no, sir. We need mic. Mo kí gbogbo apẹ́ káàsán. The chairman is greeting us. Say good afternoon. So èmi ni chairman náà Akomola tí mo wà ní under gbogbo bíbá. He's the chairman of Commnand under Lelega and the Mokola and around this So mo place. dẹ̀ fi àsìkò gba gbogbo ẹnu àwọn ẹgbẹ́ tó kù láti sọ̀rọ̀. He is speaking on behalf of the association.
tí anything bá ṣẹlẹ̀ láàrin gbogbo wa. If anything happen between you and other people. Bóyá pẹ̀lú àwọn ọmọ tí wọ́n wá ń ta irú tó ṣẹlẹ̀ lọ́sẹ̀ tó kọjá yìí. Either with the people that are working outside, the union members. So àná ní nọ́mbà secretary in Seriki lọ́wọ́ ìbí náà ní nọ́mbà secretary lọ́wọ́. They say alert your Seriki, don't just fight. Àjọ máa ń sọ̀rọ̀ àbí àti Seriki náà dáadáa. He said they talk with Seriki very well. Anything bá ṣẹlẹ̀ tó máa If anything happen, kí wọ́n jẹ́ ká mọ̀. So ẹni tó bá all bẹ̀rẹ̀ wọn. Seriki will call him. So àwọn àjọ ń ṣiṣẹ́ papọ̀ ní iṣẹ́ kan náà làjọ ń ṣe. You are working together. So a lè máa wo wọn kí àjẹ́ wọn àdéhùn kí àkókò He jẹ́ wọn. will not be looking at you for anybody to mess you up. Torí èèyàn bíi tiwa ní àwọn náà. Because you are human being like Kan him. náà jọ ìgbà sọ We are the same thing. One Nigeria. ẹni tí kódà kọjá àwọn ọmọ wa tí wọ́n ń ṣiṣẹ́ níta ló bá rọ́ọ̀rẹ́ láìpẹ́. Even if your union executive that write you, report to him. So kí wọ́n jẹ́ kí Seriki bá Tell Seriki will inform you. tó fún máa bá wọn fa wà láì. Don't just fight, don't fight. So ètò ìṣẹ̀lẹ̀ lọ kí ọ̀sẹ̀ tó kọjá abẹ́ ọ̀pẹ kún ọjọ́ tó lọ. The one that happened last week, we are begging you, please. Yankuri. So ìwé òní ṣẹlẹ̀ mọ̀. That one will never happen again. Òtúrò ẹ̀ bá dẹ̀ fẹ́ ṣẹlẹ̀ kó jẹ́ ká gbọ́ àmà. That's the purpose of this meeting. Thank you. Pcrc. Service to the nation. Only two things for me to say. Abu bai rage mishi fada. PPRO has addressed all the issues. Ya ce ga wanda yake zaune ya faɗi komai da aka kamata faɗa. Remain only two. Saura guda biyu kacal. Zo kai. Kai wannan mai riga kai nan da kai zo. Saya na. You come. Kai ma can. Sorry. Between this one and this one, who dress very well? Ya ce tsakanin wannan da wannan waye shiga da kyau. Ku taɓa mai kai. If I want to Kusara. Ya ce yanzu idan zai hau mashin yana son zai. ride Okada, Idan yana son zai hau mashin. if I see this one riding, Idan ya ga wanga yana tuki. this one riding, Wanga ma yana tuki. I will not enter this one. I will enter this one. Ya ce idan hau mashin yana wanga yana hau. Now, wait. Ya ce bisaya. Anybody want to ride Okada among you? Ya ce duk wanda yake son zai tuka mashin a cikin mu. Dress very well. Ya ce ku sa kaya masu kyau ku yi Take wanka. your bath in the morning. Ya ce ku yi wanka kafin ku fita aikin sa. That Okada is your own office. Ya ce ba shi wannan dauka da kuke aikin ku kenan. Dress as if you are going to your office. Ya ce ka yi dressing kamar za ka je wani aiki. If anybody see you the way you dress, the way they were dressing, Duk wanda ya kai shiga mai kyau yadda da zai dauke ka kenan. don't dress like this one. Ya ce kan ku shiga yadda ka wannan. Dress like this one. Ku yi shiga yadda ka wancan Not mutunta. for this one. Kama laifi. Yana faɗin gaskiya babu ruwan shi. Between the two, you can see the difference. Ya ce tsakanin su kuyi kowa da bambanci. I want you to dress very well like the man Ya ce here. yana son mu rinka yin tsafta kamar yadda wancan ɗan yake da tsafta. Wash your clothes. Ka wanke kayan ka mana tufafinka. Dress very well. Ka sa kayan masu kyau da tsafta. That Okada is your office. Ya ce mashin ofis ɗinka kenan. You are Ogadia. You are Ya ce Oga. kai ne oga kwata-kwata kai ne babba oga. Hey, so dress very well. Ya ce ka kuma wulaƙanta sana'arka. Will you clap for me? Ku saba musu. Another one. Ya ce wata magana guda da ta rage. This meeting, Ya ce wannan taron. do you want us to hold this only one and we close it? Or we should have it neat every 3 months? Ya ce wannan mitin da muke yi yanzu idan mun gama shi yana saka mana kan shi duk bayan wata uku. Which one? 3 months. Every 3 months. You hold this meeting. Will you clap for yourself? One Nigeria. One nation. One Nigeria. Ƙasa ɗaya. I should ask you to show your own personal gratitude to the community mosque Surubi that one of our members lost his machine during the Shai prayer. But no, it is last week. But definitely
they got a new bike buy to him and give it to him free of charge. Yes, sir. The mosque community. We don't know. I think he's not with us. Yeah, Surubi. Okay. We went there to pray. What they are saying is that one of our Hausa people went to go and pray at Surubi Mosque. Yes, sir. And the Olokada was stolen. Yes, sir. But the mosque committee now buy another Olokada for that man. Yes, sir. That is a community effort. Yes, sir. That is when we are friendly with each other. Yes, sir. That is one Nigeria. Of course. I will personally call Surubi. I will thank him. Yace sai tabbatar ya kira limamin Surubi ya gaishe da shi musamman akan wannan aikin. Thank you very much. Now, you say our meeting should be 3 months. Ko ce meeting yana Another one should be in June. yace wanda zamu gaba ya zai zo June. Let's say after that will be after Ramadan. June. Do you pick first week, second week, or third week? Yace satin farko ko na biyu ko na uku ko na hudu. First week. Yace za satin first week. And the chairman will see me, then we can pick the date, so he will tell you. Okay, yace za mu zauna da shi za mu sai. The last one is this. Yace na karshen shi ne. I am going to give your chairman a form. Yace zai bani wani takarda. Everybody must fill that form. Yace kowa wanda yake Lelega sai ya cika wannan form da I want to know you are from which state. Yace yana son ya san daga wata state muke wace jihar. Whether you are from Kebbi. Yace ko daga Kebbi. Kebbi Whether you are from Zamfara. Ko daga Zamfara. Whether you are Sokoto. Ko daga Sokoto. Whether you are Katsina. Ko daga Katsina. Whether you are Kano. Kano. I want to know. Yana son ya san ko ina daga ina muka fito. And right home. Yace zai kokara musu. There must be somebody who should guarantee you. Yace akan haka yana sai ka samu wani wanda zai tsaya mana akan. Then the chairman will endorse it. Yace ni kuma zan Then I will sign. Shi kuma zai sa mana hannu. Chairman will keep one form. Ni zan rike guda. Photocopy. I will keep one form. Shi ma zai rike guda I ɗaya. will give the DPM Bonoludi one form. Shi kuma zai ba DPM Fadage. So that we will know each other. Yace za mu san juna mu sosai. Based on that, Akan haka. we will now allocate numbers to everybody. Yace akan haka zai san yadda za a tsara zamantakewar So if kowa daga anything cikin. happens, they will not say now other people will identify the person. Yace so da idan abu ya faru ba bai tani za a ce kawai an fara ne gaba ɗaya. So they will not say that look it will be one person that Yace ba za a ce kowa da kowa ba dole a ce mutum ɗaya. that form the chairman to come to my office and pick it next week. Yace sati ne za a je They will ofis give it to all everybody. Yace zan ma kowa da Put your kowa. photo. Kowa ya sa location da location da Then komai. at our next meeting we will discuss again. Yace mutum za mu yi sai sai da ya Do you gudu. have anybody want to ask questions? Let Akwai wanda yake son da wata magana? Yes sir. Yes, sir. you want to ask questions? Yes, sir. Ask questions. Put out for mouth. Service donation. Pcrc. Service donation. Nigerian police, Pcrc chairman and all leaders are all folks. I am Sanusi Isa, the vice chairman of outside Lelega. I have to say something, Sanusi. Okay, you are the vice chairman outside. I know you now. Something we have many things to say about 2 to 3 things, sir. About our people that are getting misunderstanding between we are the people that are living together as our neighbors. The first thing we have to say is that about the Agoja microwave. Another? Yaloja. Yaloja. Yes, sir. Where there are people are parking there to carry passengers from there to everywhere they want to go. In George Junction. We complain about it to the Yalojas, Babaloja, about where those marketers people that are blocking the road. They are carrying their go break road to the road. On the main road. To the main road where there's no Okada, they fact and carry a passenger there. And also trailers are passing and motor are passing along the other side. With our causing accident around it. We explain this to more to the Babaloja, which go there by saying a major in one line there where this, all those marketers they supposed to be. And still now they are using peace and something water they pour back to our people. Which one day is started causing a problem and fighting some of them. They will piss inside the bucket, or carry dirty water and pour it to you because you are outside. If you talk say if the talk say, are you this is your father's land? The question that will tell you say, is this your father's land? This is not a Sokoto. This is a Ogun State. I can assure you. They are paying some. That one will never happen. And the second thing is that
If such thing happen, don't fight with that person. Just go to the nearest police station to report the person. I can assure you the police will arrest that person and he will be made to face a lot of law. That is a pure case of assault. Yes. He has no right to pour anything on you. So if it happens, don't fight with the person. Because if you fight with him or her, that will become afraid. It will become two fighting. They will arrest the two of you. But you go and report him, you will see that the police will arrest him and deal with him. Thank you very much, sir. The second one is that some of people that those, let's say other people, when they carry them from Olokada and maybe take them from Olokada, go to another junction. When you carry us, you can find that you are Hausa, and some of them you are not understanding English or Yoruba. When you drop them there, if you are talking about 100 naira or 200, when you drop them, they say they give 50 naira. Either you should collect it or not, they cannot add anything. But this was what the fighting for this. They carry passenger from the side town to the Lelega. They discuss about 200 naira. When they drop him, say, can I not give him? When you ask them about the 100 naira, say that, is this your father and I cannot pay that money again? If you not collect that 100 naira, we carry 200 and go. This was what the fighting. See, every problem has solution. You hear me? Yes, sir, I hear you. Every problem has solution. Yes, sir. If something happen, Okay, sir. you make sure say that person did not leave that place. Okay, sir. Send any of your brother Okay, who is sir. an Olokada rider like you. Okay, sir. Send him to go to the nearest police station to bring police. Okay, You sir. stay with him there. Let police come and take him. You will pay more than that already. Thank you very much, sir. Thank you very much, and thank you very much. God bless you all. So you are highly welcome. So that's the question. No more question. I have No more question. I have one thing to say, sir. Oh, yeah. What I have to say, sir, is concerning those unions, Commnand and sir, those three unions, they are operating everywhere in Ogun State. And I'm very, very sure 70% of my people, they used to collect it daily. But my people, they are asking me some questions that I don't know answer to give them. Since one among them are here, maybe they can answer the questions. They say that at times, when their people are operating on the road, they'll stop Okada. When the Okada stops, they ask you, where is your ticket? When you present the ticket, if it's Romo week, they ask you, okay, where is Aki permit? If you present the Aki permit, where is the Romo sticker? When you present it, where is Commnand? They'll present it. Where is Amora? When you present everything, they will later say, okay, where is your rider's permit? At times, even if you produce the rider permit as well, they will say, where is your helmet? It happens separately. Those people that so-called union, they are the ones that are selling tickets, and they are operating along this road. That is why I know Poposhi is here. He knows what happened last 3 months at Miliki Junction. That is the reason why they cancelled Miliki Junction polling that unit. This is because that the one among them stopped my person and asked him that, where is your ticket? And he produced the ticket. I said, okay, where is stickers? He said that I don't have stickers. He said, okay, you buy it. He said, how much is it? He said, 2,500, which is 2,000 naira. He said, 2,500. Then the Okada rider paid 2,500. He said, okay, give me the sticker. And the person failed to produce the sticker. And he asked him to give me 200. And he said, no, I cannot give you anything. If you have sticker, just sell sticker for me. At the end, he did not sell the sticker for him, and he did not allow him to move until they fall down, they beat him, they even wound him. I pray Kingi was here because it's Kingi that handled the issue. And we later take the matter to Kingi. They break his head. And they will later find out that the sticker, the ticket that was sent to that guy is fake. Thank you. And they beat him. That is a very serious issue that you have just taken. Okay, sir. Let me tell you one thing. Yes, sir. The union, thank God the DTO is here. So, Commnand
Amura. Ya ce ya ji daɗin wannan ƙorafin da muka kawo. Ya ce ya ji daɗin ma ɗan tiket ɗin suna nan wurin. They have the right Ya ce suna da dama. to ask you for ticket. Suna da dama su tambaye ka akan tiket. They have the right to ask you for the sticker. Suna da dama su tambaye ka sticker. And rider permit. And the rider permit suna da dama su tambaye ka. It is not the duty of the Commonwealth. union to ask for your acne permit. They are not policemen. Ya ce ba su da dama za su tambaye ka haƙi permit. Su ba yin sanda ba ne. You hear me? Kuna ji na? If you have not gotten your sticker Ya ce idan baka da sticker. and somebody said the sticker is so amount Idan wanda ya tambaye ka ya tambaye ka kuɗin da sticker ta. and you give him money Aka sannan ka ba shi kuɗi. and he refuse to give you Ya sticker, kai baka kuma hito maka da sticker. that person is a thief. Ya ce wannan mutum ɓarawo ne. Because the money you are paying, Ya ce saboda kuɗin da kake biya. he must give you what you paid for. Ya ce dole ya baka abin da ka siya. What you paid for, he must give it to you. Ya ce kuɗin da ka baya ka siya abin da ka siya dole You ba. paid for the sticker, Ya ce dole ka ga he sticker. must give you that sticker. Dole ya baka sticker. If he didn't give you the sticker, Idan bai baka sticker ba. collect your money back from Ya him. ce ba shi kuɗin ka kawai. If he refuse to give you, Da yake baka. go and report him at the station. Ya ce ka je ka kai Let shi. police come and arrest him. Let him go and explain. Let him go and explain why he should collect money from you and he didn't give you the sticker you paid for. Ya ce dole je bayani me yasa ka ba shi kuɗi zai siya sticker ko ka ba shi. And we've had meeting with all the unions. Ya ce kuma ya muna nan tare da kowa daga cikin. Nobody should beat any rider Babu wanda yake da damar zai buge dukkan wani matukin mashin. because of ticket or anything. Ko saboda sticker ko Nobody kuma has right to beat anybody. babu wanda yake damar zai daki kowa. But you, Amma kai when you are working, idan kana aiki all the ticket that you're supposed to take, duk ticket din da ya kamata ka siya collect it. to ka siya duk abin da ya kamata ka karba Pay for it. ka biya kawai. If somebody is now disturbing you after you have paid for all the tickets Duk kuma and wanda the ya ce stickers, duk wanda ya ce da takura maka bayan ka karbi duk abin da ake so ka karba. don't fight with the person. Kaka ya faɗa da mutum. Just go and report him Kawai kai karen shi. at the nearest police station. Police station mafi kusa da kai. If he has run away before the police come, Idan ya gudu kafin sanda su zo. all of them they have their oga Kowane su yana da babba around that place. a wannan gurin. We will call the oga. Za a kira The ogan. oga will go and produce him Ogan zai je ya kawo shi. and appropriate punishment Kuma da hukuncin da ya dace da shi. imposed on him. Dole ne a tabbatar an hukunta shi. So instead of you to now started fighting A maimakon mu faɗa. and causing riot, Fasa mu causing unnecessary pandemonium, mu je kawai mu rinka faɗa mana wani abun da bai dace ba. doesn't want it. Bayan ce ba shi ne abin Just da ya report. dole a kai kara. Let the law fight for you. Ya ce mu bar doka ta yi aikin ta kanmu. You cannot fight for yourself, Ba za mu yi aiki ba za mu faɗa da kanmu ba. but the law can fight your cause. Ya ce amma hukuma za ta yi mana And faɗa at the kan end of abin da the ta ce mu. Amma ƙarshe kuma You will be very happy. kuma sai mu dawo da farin ciki. Go back, Abba. Haka ne. I think sir, chairman of Olopa says something. Sir. They say chairman communities. Yes, yes. My duty, I start my duty to the PPRO Commission State. We are highly welcome, sir. The PCRC chairman of the state, Ya ce yana gaishe da PCRC. what we do, this is Ku DTU, saurara mana. Olokada police station, and many others. Ya ce duk wanda suke na haita bane yana gaishe su. I have nothing to say much here today. Ya ce ba yana da son da ba wani abu zai fara da Because yawa. everything that we hear today, Saboda duk abin da yake nan. all about what we have been seeing before. Ya ce duk abubuwan da suke faruwa ne a da. I always come here Ya ce ya sha zuwa nan wani sosai. to talk to people there. Yana ta magana da mutanen mu. Then to pray for them that they are one. Sannan muna addu'a Allah ya sa mu zama ɗaya kuma mu ɗaya ne. I just speak for you people as we are doing before. Ya ce kawai yana mana addu'a kamar yadda muke a da. Let us let peace reign. Ya ce mai kokari wanzar da zaman lafiya a duk inda muke. Please and please. God bless you. Ya ce yana da ce mai Allah Allah ta yi. Who won't talk again? Wa yake so? Chairman, where be this? No, immediate. O fẹ́ sọ Hausa? Ó máa sọ Yorùbá. O chairman na sọ fún mi.
ai da Hausa lawali ya gaya mu. You go tell me. Jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ciya malawali ya yi bayani akan wasu abubuwa da aka yi mana bayani tun ba yau ba, kuma a wannan zaman da an kai ma akwai waɗanda ɗan ƙyanƙya sami maganar nan ga kunne cewa a yi ta. To marmakon ya yi ta da Hausa sai ya yi ta da Turanci, mahi yawa ya aka ce akwai mutum 300 wadanda to za a samu 200 waɗanda ba su yi Turancin nan. To ita ce magana akan 'yan ticket su sai da ticket, su sai da speaker, su sai da akifamet, su sai da Lelega famet, kuma su yi magana akan bulla. Ya bayani akan haka na ko kowane wani matsayi na kowane da kori na kamun kwarai wannan magana. To kin gidan mu sun yi kamin yan walla, kuma mun nuna musu ban mai da wannan ba. Don haka mun kawo kukan mu ga sauran DCO na Bode Wurde Hausa Community Makwalla suna shirye ga zuwa wurin ku, suna son su gan ku akan korafin da yan akara da kawo, amma ba yanzu ba. Za mu da Allah ta'ala barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. What he said that is Makwalla community personally, they are going to meet Chairman Pcrc and DTO to their first office cancellation. Okay, sir. Ya ce zamantakewa ko kuma mu'amala ta zamantakewa yana ɗaya daga cikin wani ɓangare na addinin musulmi. I think you know that. Ya ce kowa ya san haka. There is even one hadith of the Ya ce there is wani hadisi daga Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam that says, Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha tayyib. Ya ce inna Allah tayyib. La yaqbalu shay'in illa tayyib. Ba zai kai, ya ce inna Allah tayyib la yaqbalu shay'an illa tayyib. Ya ce Allah shi mai tsarki ne, baya karɓan wani abu kowane iri ne sai mai tsarki. التكبير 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 جزاكم الله خيرا. We should be very, very clean. Ya ce ya kamata mu While kasance, carrying out our duty. ya kamata mu tsaftace dukkan wani al'amari. So that the people that you want to carry, Ya ce saboda mutane da haka mutane za mu ɗauka, you have a lot of respect for you. dole ne su girmama ku. When you wake up in the morning, Idan ka tashi da safe, take a very good bath. ka yi wanka, Put on a very good cloth. ka sa kayanka masu kyau. Person who want to ride your motorcycle, Wanda yake son ya fara jan he mashin, will look at you as a responsible person. dole ya kalle ka a matsayin kirki ko mutumin kirki idan kun kana da tsafta kenan. How will you feel if you climb somebody's motorcycle and the person is paying? Ya ce ta za ka tsammaci mutum kai da ka tsammanin ka hau mashin ɗin mutum amma jikinsa duk yana wari yana ɗoyi. You will tell him to drop you, you don't want to go. Zai ce kawai ka aje shi baya son tafiya gaba ɗaya saboda kai kazami ne. So as you are doing your work, Ya ce saboda yadda kuke yi, be law abiding. ya ce dole ku bi doka da oda. Don't let anybody lure you into crime. Ya ce kar ka yadda wani ya bi bayan ka ya aikata ta'addanci. Do proper orientation for your men. Ya ce mu yi wa mutanenmu kyakkyawar nasiha da faɗakarwa. If in any way somebody want to cheat you, Ko a ina ne idan mutum yana son cutar ka, feel free ya ce ya kamata ka ji ba to report at the police station. ka ji cewa kar ka je wani ƙaiƙayi kawai ka je ka kai ƙarar shi. You have the DPO here, Ya ce akwai DPO you wannan, have the DTO here. akwai DTO nan. You can even come to my Ya office. ce za ka ma iya zuwa ofis ɗin shi Feel cheated. idan an cuce ka. I think you hear. Ya ce yana zama You are all Nigerians. dukkan mu 'yan ƙasa ɗaya ne. And you have the right to live here and do your legitimate business. Ya ce mana dama mana da 'yancin da za mu zauna a nan mai kasuwancin mu. And nobody will harass you. Ba wanda zai isa wulaƙanta mu. Once you see anybody who look like a criminal among you, Duk wanda kuka gani yana kama da 'yan ta'adda ko yana aikata ta'addanci I tsakanin think you have your Seriki now. ya ce mana da sarkin mu. Report him to the Seriki. Kawai mu kai ƙarar shi wurin The sarki. Seriki will go and tell the police. Sarki zai gaje kai shi wurin Police will sanda. come and pick him up 'Yan sanda za su zo su kama shi. so that he will not use his own Saboda ba zai amfana da damar shi ba. destroy your home. Ya bata mu gaba ɗaya, bata mana mazaunin mu. So please cooperate with your leaders. Ya ce dan Allah dan annabi mu haɗa kan mu haɗa kan mutane Cooperate with the state government. Ya ce ko mu bi doka da oda ta gwamnati. Cooperate with the police. Ya ce ko mu ba da haɗin kai zuwa 'yan sanda. And feel free. Ya ce ya kamata mu ji cewa Tell us anything that is agitating your mind. Ya ce dukan wani abu da yake mana barazana a rayuwa muna faɗa musu. Thank you very much. Thank you very much, sir. I will clap very well for my people. A ƙara taɓa mushi. The meeting will soon end. Ya ce mitin ya kusa ƙarewa. I will allow the DTO to say something. Ya ce za a ba mu DTO dama ya yi Because
Police say if you see something, say something. Yan sanda sai ce wani karin magana yan sanda sai ce idan ka ga wani abu to ka ce wani abu. If you see something, did you? I greet my able people this afternoon. Ya ce yana gaishe da wanda yake so da kowa da kowa yana ba. It's a great privilege for me to be your midst this afternoon. Ya ce shi abun farin ciki ne gare shi yau ya kasance tare da mu a wannan lokaci. The little things I have to say dan kankanin abun da yake da shi wanda zai faɗa mana is concerning the incident that happened recently here. Ya ce ya shafi abubuwan da ya faru da mu a wannan between the Yorubas and Hausas. Ya ce tsakanin Yarbawa da Hausawa. Please, I want to plead with you. Ya ce dan Allah yana son zai dan roƙe mu na alfarma. We don't enjoy any issues between both of you here. Ya ce su ba sa jin daɗin dukkan wani sabani ko wani matsala da ke tafiya. Like the other time I was practiced. Ku saurara. Hello? Please, the other time I was practiced here. Ya ce lokacin da yana wani wuri can daban. I think it takes the grace of God to quench the matter. Ya ce ya yi Allah ya sayi nasarar magana. Some of you are not working. Ya ce ya ga wani lokacin mutanen mu ba sa aiki. Please, I want to play with you. Ya ce dan Allah yana son roƙe wani abu. You are here for your legitimate business. Ya ce saboda mu yana nan saboda mu tabbatar da zaman lafiya. If there is any issue between you and anybody. Ya ce idan akwai wata damuwa tsakanin ka ko da waye. You have your chairman here. Ya ce kuna da shugaba. Reach to your chairman. Ya ce ku zo wuri na ku gaya mana. I believe your chairman will get to us. Ya ce shi ni kuma ni zan kai kowaye da kana zuwa wurin su. And the matter will be resolved. Ya ce insha Allah komai zai wuce za a. We are not going to side anybody. Ya ce babu yadda za a goyi bayan wani a kyale wani. Because we are all Nigerians. Ya ce saboda dukkanin mai kasa ɗaya ne. You are fit to live anywhere you want to live within this country. Ya ce muna damar da za mu zauna kowane irin bangare ne a May you, Hausa. Ya ce mu Hausawa. You are free to live in Yoruba. Ya ce muna damar da za mu zauna ƙasar Yoruba. I think I was once in Maiduguri. Ya ce kamar ya ce da yana I think I was telling my chairman. Ya ce ya gaya mu cewa zauna That the kind of life I saw it was exactly the kind of life I saw at. Ya ce kamar yadda yake ganin ma'ana hatta ba wani bambanci da yadda ya samu mutanen mu na Maiduguri. You people are so lovely. Ya ce wallahi mu muna da soyayyar junan mu. Please let us be at peace with each other. Ya ce mu taimaki junan mu ci gaba da zama da junan mu kamar yadda muke a da. God will help you. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Don't sit down. You go work today. Tell them say you go work. Ya ce kada in zauna sai na aiki yau ya kamata ku biya ni dai. The chairman Pcrc go the Olokada division with that 1 or 2 words. Ya ce chairman na Pcrc na Olokada yana son zai faɗi magana biyu ko uku kuma abin da ya kama da haka. I only want to greet my chairman, the Pcrc. Hey, sorry.